sarƙaƙiya ke sale dama ne kudiri mutuka raba ne da rayuwar ki nake rayuwa kalmar ki furta. Sanki yana ta shiga cikinta su al'ajabi kaddara ne shingen sarki ba kazanta na ga sama tana da haske taurari na gani cikinta a rayuwa bai zuciya bai al'ajabi ɗaya na lazamta ta babu da ɗai ke ce numfashi makin dare ke sa zumuɗin kura makin ki zan karshe alfaharin so kare ki furtan kalmar rabuwa ba bajinta zan yi ladabi ya gowa lamata in ɗau darasi arziki ne wanda ya ce ya baka kansa ya yarda ka kai arziki ne ka hadarin so ya tashi inda ruwan sama ba kazanta ke sale dama ne kudiri mutuka raba ne da rayuwar ki nake rayuwa kalmar ki furta. Sarƙaƙiya ke sale dama kai kudiri mutuka raba ne da rayuwar ka nake rayuwa kalmar rabuwa kar ka furta.